once again. Wallahi baba ana cikin masifa. Bala'i yayi yawa a ƙasar nan nake gaya maka. Yanzu wata bazora ta zo nake gaya maka mutum kawai da kaɗa mata duka yanzu. Ne mata alƙawari yanzu kawai zan sa shi a allon ƙarfe. Shi haka ake aure. Mun cewa nace to zan sa shi a allon ƙarfe. Abin yayi yawa. Wannan musifa ta yawa nake gaya maka. A rasa ta ina za ku bullo da al'amarin. Wannan wace irin masifa ce? Ma sun je makaranta ko ba su je ba. Abin da duk gashi nan da ka rasa ina abin yake. Salamu alaikum. Hajjaji mutan maga. Hajjaji mutan maga. Hajjaji mutan maga. Wallahi alhamdulillah ya ja. Yanzu haka akan aiki ake wallahi. Yanzu haka akan aiki yake. Yanzu na haka. Yawa. Hajiya ta kira yanzu na hajjan dubura. Dan haka ka to gwamna kenan. yanzu babur ɗinka a sama. Babur ɗinka a sama. Typhoid. Yau barin kama barin kama abinci. Sai ka fito. Typhoid zan alhamdulillah. Harka ta san ba to wannan ba hidima da wannan kafin jin da to na gode. Wannan abinci yayi amma dai ai ba ni. Assalamu alaikum. Sai an jima. Alaikum salam. Assalamu alaikum. Malam din baya nan ne. Wallahi yau ni ne a Buzin ya dan fita ne matan gwamna ta kira shi zai dan yi musu wani aiki amma dai yanzu zai dawo. Ba jima zai yi ba. Amma tun da ka zo da yanzu ma zan ci abincin amma dan fara kan ya dawo na san akwai hididdigu da za a dan ka san watan maulidi ne wannan dole sai da hidima. Bismillah mu dan ci abinci. Bismillah. Masha Allah. Ina faɗa wa yau mun zuwa gaba ta canza fadi in ga abinci ne kawai in an samu a cikin fadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa la ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin bala'i. Babu wannan ayu muna cikin masifa. Lafiya ka zubo mun abu. Baba malam ne yawan waya yace Allah ubangiji ya saba gaba da cin wannan abincin ba. Sabira me? Wallahi tallahi mai muna kishiya ce ta zuba bom din bera. Kimanin miligram 100. What?